Barka da shigowa kundin Malam TV. Idan yau ka fara ziyartar wannan channel mai albarka, ka danna mana subscribe sannan ka danna mana ƙararrawa yadda za a ringa sanar da kai daga zarar mun ɗaura sabon shiri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. To kamar kullum yadda muke kawo muku manya-manyan sirrika, yau ga mu ɗauke da wani babban sirri wanda ya dace a kawo muku shi a wannan lokaci yadda muke cikin matsaltsalu na rashin kuɗi. Wani za ka samu ba shi da sana'a, wani za ka samu yana da sana'a amma baya ganin ci gaba a cikin sana'arsa. To don haka 'yan uwa ku dage ku jarraba wannan sirri. Idan kana da sana'a ko baka da sana'a, kai wannan sirri za ka dinga samun kuɗi kullum ba bashi. In dai kaga baka samu kuɗi ba sai da in kai kaso. In dai kaga baka samu kuɗi ba da wannan sirri sai dai kai kaso. To don haka 'yan uwa, wannan sirri a dage a jarraba shi. Ƙofofi za su buɗe ma ka dinga samun kuɗi ka rasa ma ta ina kake samun kuɗin. To don haka 'yan uwa, bari ne muku bayanin yadda sirrin yake. Da farko za ka je ka samo jan zakara ranar Lahadi. Idan ka je ka siyo jan zakaranka ranar Lahadi, sai ka zo gida, dama ka siyo farar dawarka. Sai ka zo ka zaɓi guda 7, sai ka rubuta iza waqa'atil waqi'a iya wannan aya ƙafa 7. Idan ka rubuta sai ka wanke, ka sa wannan farar dawar guda 7 nan a cikin wannan rubutun ta jiƙa kamar awa 1, sai ka ba wa wannan zakaran ya ci. Idan ka ba shi ya cinye ta, sai ka ɗora mai wannan rubutun ya shanye shi. Ka tabbatar dama rubutun kaɗan za ka wanke yadda ka tabbatar zai shanye. Yauwa idan ya shanye shi kenan sai ka yanka shi. To da Allah kana yanka shi, in aka fige shi ka farɗe shi, ko ka duba kundinsa ko ka duba takashinsa, za ka tsinci ko ka tsinci zaiba ko ka tsinci laya ko ka tsinci zobe. Idan ka samu zobe sai ka sa a hannunka, idan laya ce ka sa a aljihunka. Amma laya tana da sharaɗi, ba a shiga banɗaki da ita. Idan kuma zaiba ce sai ka shanye ta a lokacin. Ka shanye ta a lokacin. Zakaran nan kuma ka yanka shi, dama ka yanka shi sai ka dafa shi ka cinye abinka. Kai ɗaya ake so ka cinye. To da Allah in dai kai wannan sirrin, duk ranar da ka ɗauki in laya ne ka ce ya Allah, ka riƙe ta a hannu ka ce ya Allah yau ina so ka bani kaza cikin taskarka, to wallahi za ka samu. In zobe ne, duk sanda yake hannunka ka ce ya Allah ina so in samu kaza, za ka samu. In zaiba ce dama kunin sai dai ka faɗa. Don haka 'yan uwa a dage a jarraba. Izinin wannan sirri shine ku yi mana subscribe tare da sharing.